Najeeriya Bankai wala Sundurkai si Goy Suba a Talata da Subasi a Larba. Ufuro YouTube ora gananu ise subscribe yadin an mi gana Facebook bon gano an gidi labari taje. Najeeriya Sundurkai si kala NLC cire kanne inga ga so muso mate jirbe hinka wone ga Najeeriya jinfunai hanga candi kan yanna jiyo ga kisinaka yadin ini noru tonton kuran dan jobon kan da sandai labora. Najeeriya goizai fuma kan gaci NLC hani cito ne wo dumbuno alwato kan ana Najeeriya gwamnato yamar kan diga jiyo ga kisinaka imiciti fondiyan kan ga labi zai bafuna boryandi. Ine gwamnato se ama Najeeriya ti union wai inji mai kulu hinse hala ga jiyo ga kisinaka. Amma Najeeriya gwamnato ana jiyo ga kisinaka aman inji mai wo hinse wane wono nan jiyo koi kala nera zangu iddu kan da sandai labi zai se. Za ji noru tonton no jine kulu ga tonton noru. Wane ma ga sai no fuma ne ingai na hani hinka suban kan gaci suba a talatan da alarba kan goy zai kulu musu goy. Im tabe Najeeriya gwamnato se kan isino boryandi labi zai se.